Barkanku da zuwa MYG Multimedia, a inda muke karanta muku littattafan Hausa daban-daban da ma sauran shirye-shirye. To a wannan karon insha Allah za mu fara karanta muku wani sabon novel mai suna Sharri Kare ne. Insha Allah wannan shirin zai ci gaba da zo muku a MYG Multimedia. Muna roƙonka da ka taɓa mana subscribe domin da zaran mun ɗaura za ka gani. Mun gode. Abukir da Abusir maƙwabtan juna ne. A cikin kasuwar birnin Iskandariya, shagunan suna kallon juna. Abukir marini ne, Abusir kuma ya kasance wanzami. Kamar yadda sana'o'insu suka bambanta, haka ma halayyarsu ta bambanta. Abukir dai duk inda mutumin banza yake to ya wuce nan, domin mutum ne mai ƙarya, mutum ne mai saba alkawari, mara amana, mayaudari, kwaɗayi kamar kura, rowa kuma kamar na koyi, kunya kuma ko ɗan bashirwa na shafa masa lafiya. Duk lokacin da mutum ya kawo masa tufafi domin ya rina masa, Abukir sai ya fara neman kuɗi hannun mutumin nan a matsayin advance. Idan ya bada, haka zai ɗau kayan nan kuma ya je kasuwa ya saida. Tun daga can kasuwa sai ya biyo da nama da sauran kayan cefane ya kawo gida a masa dabgi. Sauran kuɗin kuma ya siyo goro da sigari ya aje. Duk lokacin da mai kaya zo karɓar kayansa, Abukir ya san yadda zai yi ya kalallame shi da bayanai, ya ce ya yi haƙuri sai zuwa gobe ya dawo. A hakan idan mai kayan ya ƙara dawowa, sai Abukir ya kawo wani uzurin na daban. Wani sa'in yakan ce, don Allah ka yi haƙuri, jiya fa na ɗauko kayan ka zan fara aikinsu, sai aka aiko man wai na yi baƙi na zo gida. Haka na kulle shagon nan na tafi, kuma sai Allah bai sa na ƙara buɗe shagon ba sai yau, amma ka je zuwa gobe. Haka idan mai kaya ya yi haƙuri ya tafi, idan ya dawo sai ya ce masa don Allah ya yi haƙuri, domin kayan shi har ya fara aikin kayan, amma aka aiko mai matarsa ba ta da lafiya, dole ya tafi, kuma bai ƙara buɗe shagon ba sai yanzu. Amma insha Allah zai gyara gobe, ya je sai gobe ya dawo. Haka dai Abukir zai ci gaba da yawo da hankalin kwastoma har idan baya da matsala kwastoman ya tafi ya bar shi da kayan. Idan kuma ya haɗu da wanda ke da zafin rai, wasu sukan ce ya ɗauko masu kayan ya fasa aikin. To a nan ba, da yake Abukir ya kasance da kissa kamar tsohuwar karuwa, a nan fa yakan ce, mai gida zan faɗa ma gaskiya domin ranar wanka ba a ɓoye. Kayan nan naka na gyara su, na shanya su tsaf, na yi rini ko ubansu. Na je kasuwa kamun na dawo sai na tarar da wani marar imani ya sace kayan nan. To hakan ne ina jin kunyar faɗa ma wannan maganar, shi yasa kaga ina ta yi ma 'yan kusurwoyi, amma don Allah ka yi haƙuri. A nan in ya haɗu da mai tausayi sai ya ce to ba komi, ƙaddara ne, Allah ya tsare gaba. Idan kuma ya haɗu da wanda baya da haƙuri, a nan wasu sukan ce sai ya biya. Idan ba abun biya, wasu sukan ɗau kayan shagon su tafi da niyyar su rage zafi. A hakan sai da ya kai shagon Abukir ba wani abu na ɗauka kuma, in ban da wata tsohuwa kuma matattar tukunyar ƙasa. Ana nan fa duk mutane suka fara gane ma Abukir, aka daina kawo mai rini. Idan ya buɗe shago tun safe har rana ta faɗi ba wanda zai zo shagon da sunan ya kawo masa aiki.